Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Alhamdulillahi, yau wannan tasha mai albarka ta kawo muku wani sirri wanda yake amfani akan mutumin da aka tsare shi a gidan yari ko kuma aka tsare shi a wani waje, wanda in ya kasance mutum ne wanda aka zalunce shi ko ma dai ba haka bane, amma dai mun fi so a yi abin da yake akwai hujja a cikin sa. Saboda idan mutum ya kasance ma'abucin cuta ne, to bai kamata ya aiki da wannan sirrin namu ba, domin muna bada abu ne wanda yake na taimako na al'umma waɗanda suka tsaya akan gaskiya insha Allah ta'ala. To wanda aka tsare shi a gidan yari kuma har abin ya kai ga wato an ɗiba masa wasu lokuta masu tsawo, wanda hakan idan dole sai ya kai wannan lokaci zai iya zama cutarwa a tare da shi, to insha Allah a daure a yi masa wannan sirrin, za a ga amfaninsa insha Allah ta'ala. Yadda ake yi, ana rubuta wannan sakandami da aka gani a jikin takarda. Idan an rubuta duk inda aka sa kusurwa, kusurwa din nan guda hudu, to za a rubuta sunan shi a kowace kusurwa. Kowace kusurwa a saman wannan kaulasan da aka gindaya shi, to za a sa sunan shi wannan wanda ake so ya fita, ana sa sunan shi a ciki. To bayan an gama sawa, shikenan sai a nada laya, a nade ta da farin zare. Bayan an gama nadewa, shikenan sai a samu lokacin da za a je ziyara wajensa, to sai a tafi masa da ita. Idan an bashi sai ya sa ta aljuhunsa. Inda ya sa a cikin aljuhun nashi tana tare da shi, to insha Allah duk wanda yake da hannu a kan wannan kes ɗin ko kuma a wannan wato ainihin gidan bursun ɗin gaba ɗaya, da ma'aikatan da duk wani wanda yake da hannu a kai, to za su ji gaba ɗaya wannan mutumi shi ne kaɗai damuwarsu. Za su ji gaba ɗaya ba sa son zamansa, sun tsane shi, ba sa son zamansa a wajen. To dai haka za su zo su kore shi ba tare da lokaci ya yi ba. Za su ji kamar wuta ce idan suka gan shi, kamar ana zuba musu wuta. To hakan dole za ta sa su sallame shi insha Allah ta'ala. Ko da ce kuɗi mutum ya ci, kuma aka ce sai zama wannan kuɗin, to ba zai zama kuɗin ba. Kafin lokacin in dai Allah ya sa an ga wannan an yi, to Allah zai kubutar da shi insha Allah ta'ala. Ga wanda kuma yake babu damar da za a je wajensa, to wannan kuma sai dai a yi mana magana, a san yadda za a yi abubuwan da ya kamata, wanda zai kubuta ba tare da wato an je wajen nasa ba insha Allah ta'ala. Sannan kuma muna roƙonku ku ci gaba da danna mana subscribe ga dukkanin waɗanda ba su danna ba, domin samun sirrukanmu idan mun ɗora insha Allah. Kuma za mu ci gaba da kawo muku ingantattun sirruka waɗanda suke mujarrabai insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagorancin lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.